Assalamu alaikum, muna dawowa Arewa Cyber Tech. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi install ɗin Termux a wayarku ta Android. Ok, so me kake da buƙata? Abin da kake da buƙata za ka buɗe Play Store na kan wayarka yana. Play Store na kan wayarka. Ok, so bayan ka buɗe Play Store na kan wayarka sai ka zo wurin searching. A sama idan ka zo wurin searching sai ka rubuta Termux. Sai ka rubuta Termux. So kana rubuta Termux haka sai ka danna enter. So kana danna enter za ka gani shi gashi nan Termux. Bari muku alama a kan shi. Ok, so za ka gani shi gashi nan Termux. Ok, so abinda za ka yi shine za ka clicking a kansa. Bayan ka yi clicking a kansa yanzu za ku already yana nuna mun open. Already ina da shi a kai kenan. So ku da zai nuna muku cewa ku install, so za ku install din shi. Ba ku install din shi za ku open din shi. Ok, so bayan kun yi open din shi abinda za ku gani za ku ga nuna muku wannan fuskar. So abu na farko wanda ya kamata a ce kai bayan ka install din Termux, firstly abin da ya kamata kai shine za ka ce apt sai ka ce update. Ok, so zai tafi zai ma updating din Termux ɗinka yanzu kenan. Ok, so mu ɗan jira shi kaɗan nan, zai iya ɗan ɗaukar lokaci kaɗan. Ok, so ƙara jira dai. Ok, nan za ka jira shi ne ya gama gaba ɗaya. Ok, bayan ya yi updating za ka zo ƙara cewa apt sai ka ce sai ka ce upgrade. So za ka sa apt upgrade, kana sa haka sai ka danna enter. Shi ma zai tafi zai ma upgrading. Za ka ba shi y a nan, zai tambaye ma do you want to continue, sai ka ba shi y kawai sai ka wuce sai ka danna enter. Zai tafi zai ma upgrading ɗin Termux ɗinka kenan. Ok, so yana kan yi mana updating. So ok. Ok, so anan zai ɗan ɗauka wani lokaci. Ok, so gashi nan ya gama updating, ya gama upgrading. So bayan ya gama upgrading za ka yi ls. So idan ka yi ls anan za ka ga empty, za ka ga bai nuna ma komai ba. So da yake ni na ɗan fara aiki da shi ne yanzu, shi yasa za ku ga wayannan files ɗin. Ok, so da firstly abin da ya kamata a ce ka yi bayan ka yi updating da upgrading ɗin shi, za ka zo sai ka ce Termux. Sai ka sa Termux, sai ka sa wannan abin, sai ka sa minus Termux tax, sai ka sa setup, sai ka sa minus storage. Ok, so kana sa haka abin da za ka yi kawai shi kenan, za ka danna enter. Kana danna enter zai noma do you want to continue, sai ka ba shi y sai ka danna enter. Ok, so ga shi nan yanzu ya min setup da tutorial din. Amfanin wannan abun a Termux ka tabbatar da ka yi shi, saboda idan dai baka yi shi ba baka taba samun accessing da Termux ɗinka ba. Baka taba samun accessing da file manager ta kan wayarka ba. Ka tabbatar da ka yi shi. Ok, so wannan shine yadda ake install din Termux. A next video kuma insha Allah za mu nuna muku yadda za ku fara aiki da shi. Ok, so duka da wannan za mu kawo wannan video, sai mun haɗu da ku a next video.